أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه هو خير الناصر والمعين صلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج masu bibiya ta wannan shafin Sadiq Aliyu Musa koko idan a Facebook wa YouTube ka kalla wannan sakon ina maka sallama irin ta addinin musulunci wacce tace assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To yanzu muka fito daga masallaci mun yi sallar magriba da isha, so sai nake ga ya dace da dan yi bidiyo saboda dan nusar da mutane kan wani batu da ya taso game da tattara alkur'ani mai girma wanda Dr. Jalo Jalingo ya yi kan cewa ahlus sunna ne suka tattara alkur'ani mai girma, kuma dole ne yanzu a karɓi hadisi da suka tattara. To na farko dai ba haka bane maganar batun gaskiya, saboda ya za ka ji abinda aka shahara shine kan cewa bayan wafatin annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka zo aka hada alkur'ani mai girma. Wannan maganar san ba haka take ba, manzo Allah tun yana raye aka hada alkur'ani mai girma. Dalili ko shine idan muka dauki suratul fatiha wacce tana da wata suna a kiranta da fatihatul kitab, za mu ga kan cewa ita manzo Allah ya taba ambatan ta da suna fatihatul kitab. To me ma'anar fatihatul kitab? Fatihatul kitab ita ce ma'anar mabudin littafi. To shin zai yi a ce manzo Allah ya kira sura ta farko da wannan sura alhalin ba a hada alkur'anin ba? Wannan na biyu kenan. Duk da kan cewa ita fatihatul kitab suratul fatiha wajibi ne akan musulmi ya karanta shi sau 10 a kowace rana a lokacin ibadarsa, wato a lokacin sallolin asuba raka'an biyun farko, da kuma sallan azhar da asar raka'an biyun farko, da kuma sallan magariba a raka'an biyun farko, sai kuma sallan isha a raka'an biyu na farko. So kin an ka hada zai za su zama to goma, wanda suka zama to wajibabu, amma rago idan aka zo za ka iya karanta fatiha ko kuma ka karanta ko kuma ka yi tasbihi. To wannan ɗaya daga cikin dalili ke, saboda manzo Allah ya harkoi hadisin da manzo Allah ya faɗa ya ambaci fata da wannan sunan din. Dalili na biyu kuma shine hadisul kisa. Hadisul kisa manzo Allah mai yake cewa inni tariku fikum athqalan kitaballahi wa itrati. To manzo Allah ya kira da Qur'ani a lokacin da kitaballahi, wato littafin Allah. Littafi wasu wannan gamayyar takardu ne wanda suke tashi zamanto littafi, ba kuma sai sun zama akwai adadin da suke zama littafi, akwai adadin da idan suka yi zamanto kaɗan ana kira ba su da tsayi kuma ba su da yawa ana kiran su kutaib. So kai tsaye manzo Allah ya kira shi da littafin Allah wa itrati, wato kenan an riga da an tara shi ma an gama komai da komai ɗinsa ma har sama suna ya zama littafi a kira zamanto wannan ya zamanto manzo Allah ya kira shi da wannan. To shin zai manzo Allah ya kira abin da ba a gama hadawa ba da suna littafi? Wannan kenan. Na uku kuma shine Mushaf Ali, Imam Ali alayhi salam, wanda shi kamar da ka sani kowane sahabi da inda yake yana da irin littafi wajen da yake jotin ɗinsa. To shi musafan Imam Ali alayhi salam musafi ne Qur'ani ne wanda Imam Ali ya yi jotin ɗinsa, ya rubuta komai da komai ciki. Shi Qur'ani ya kunshi ma da sababin nuzul da dai dukkan wata sauka da dai irin wannan. To shi madadi ne da kin da kan cewa kafin manzon Allah ya sauka ya yi wafati an riga da an hada alkur'ani mai girma. Kuma shin wani gaggawa za a ce ake da za a ce manzo Allah har ya tafi ba hada Qur'ani ba? Wannan ba karamin suka bane ga musulunci, ba karamin suka ga musulunci. To manzo Allah ya riga da hada alkur'ani mai girma kafin ya bar wannan duniya, kuma ya ce ya bar mana Qur'ani wato littafin Allah da kuma alal baiti, wato su ne za su fassara maka wannan alkur'ani mai girma. Da wannan nake cewa muna fata Allah ya bamu albarkacin alkur'ani da alal baiti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.